Allah ya kai ni kauyen kore kan kore da zagin gudu. Nawa kun baka? Nawa ka baka bada 100. A kai hakuri baka 100. Kudin ka 750 ne amma na ce ka bada 600 hakan ma. Allah kai hakuri 500 din ne yake nan sai da Allah kai hakuri baka 100. Ba matsala. Ita kenan na kai ka tsaga mun waya kai ma hukuncin ina ne ba ka gani kai hakuri duba ha gani mai gida inda ba ka gida la ilaha illallah kai hakuri duba ha gani mai fasa mu haba mai gida to wallahi sai ka biya wallahi sai ka biya ni dan manzo Allah ai wallahi tunda ta kai sai ka biya ni dan manzo Allah kai ma hukuncin ina ne me isa zaka to kana mai yoyi ka san ba da ba faruwa to tsayi me isa wai yoyi fa Allah ka duba ma inda gida komai ba kai hakuri dan manzo Allah ya hakuri to wallahi sai ka biya ni manzo Allah kai wallahi sai ka kai wallahi sai ka biya nan baba hauka ake zai fasa mun waya kai hakuri mana tunda ya baka hakuri ko arni ne ga wai kai mai gidan tambaye ka ya kake irin wannan ne ai hakuri a taba fa na dauko ka zan biya ka mai iron ka nawa ne kudin ka da Allah ba ka tafi dan sauri go je ka aje wallahi sai biya ni ai wallahi dai mu tafi police station dai Allah ya kiyaye Allah sai dai mu tafi police amma wallahi tun da ka fasan waya ba zan hakura ba wallahi sai dai mu tafi kawai ni yanzu ka san yadda zai mu tafi police station kawai Allah ba san salamu alaikum me yake faruwa wallahi ta ga wallahi faduwa muka yake to na bai hakuri ya ki hakura inna lillahi wa inna ilaihi amma ita ko ba wannan rauni babu wannan mai gida kana ji ka yi hakuri kai je ya uzurinka faduwa muka yi ka gani shi ito ina waige izo ida ke mu da keke muka haɗi gashi yanzu ya fasa min wayata haka wallahi ba zan hakura ba kawai ka je uzuri dan Allah kai hakuri kawai ka je uzuri kaga wallahi ka ga rantsuwa ta musu wallahi ba abin da zai sa Allah dan annabi kai sai dai mu tafi police station wallahi dan Allah kai wallahi sai dai mu tafi sai kawai ka je uzurin ka mai gida ni na ban ba haka ba wallahi ranka kai ma sai kai ne ironka ban za ka wallahi sai kai kawai mu tafi station yaro ya kai baba ba uzurinka bane kawai ka huce ka je uzurinka kawai ya zaka ce tafi uzuri na ka je kawai ka gane wannan ba san abin da yafi me amfanin girma a duniya da zaka ce tafi uzuri na saki hira Allah baba banza yaro ni kamara to ina ruwan ni kada ka kai na daka zaka game da gaman kan Allah yadda na dake ka zaka game da gaman ka ban da mutunci ina ruwan ka wallahi sai ka game da gaman ka ba da kuna nan ba kawai baba ka tashi ka je uzurin ka ba haka ba wallahi zan ma rai mutunci ba komai ka je uzurin ka kawai tsufa na da komai kai mun wannan cin mutunci ka je kawai ka wuce ka je uzurin ka ba haka ba wallahi zan ma abin dambu ne sai na ci da baki na kada kai ne za ka samu matsala wallahi wani haƙuri kawai. Me haɗa ka da shi ka ci makwala? Da gida baka san abin da imin ba ta adiye mini fa. To ta adi sai ka ci makwala haka ake yi? Ka duba ka gani mana in ne fasa masa shirin hudun ba. Sake shi nace mana. Kawai ka ya haƙuri. Ka sake shi nace. Babu ruwanka kawai ni kaga ko sama da ƙasa za ta haɗu wannan. Kai ka san ko ni waye? Ina mu faɗe kana faɗe? To wallahi za mu yi rigima da kai ni fa. Ni za ka yi rigima da ni ka san ko ni waye? Kawai ka je uzurin ka kawai ni babu